Amincin su a gare ki ya tauraruwar zuciyata. Ɗaya tankar da goma cikin sahun mataye. Ado da kyau siffar ki ce. Murmushin ki ne ke sanya zuciyata fara'a. Gimbiya adon 'yan mata. To shikenan. Ya jikinka? Jiki da sauƙi alhamdulillahi, musamman ma yadda kika zo sai ni ƙara jin ƙarfin jikin. Wai ni kan ya labarin Sumayya? Kin ji ki da wata magana, shin zolaya ta kike yi ko? In ban da ke ma abin da umma ta ba ta so na da shi, ai ni ma sai in guje shi ko ba haka ba. Amma ka san dalilin hakan ko? A'a, sai kin faɗa my dear. Yawwa dama ina neman shawara. Allah ya samu ji alkhairi. Shin a cikin family na banda uwa wanne ne ya cancanta a gare ni da in kyautata musu in kula da su in ja su a jiki? Daga ƙanwa sai ya ko mata. Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.